Imam Auza'i, Imam Lausi, Buhari, Muslim, Turmuzi, Abu Dauda, Nisa'i, Ibn Majah duk ba da taɓa yin maulidi, amma dan iskanci kuka ce mu makiya manzon Allah ne. Wallahi da ni irin ku ne a daidai wannan guri sai na tsine muku albarka, to amma mu ba da wani tsine muku ba. Allah shirye ku, Allah shirye ku da wannan katawara da kuke mana. Allah shirye ku, Allah shirye ku. Wannan magana kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba. Wallahi ƙarya suke, su ce wanda bai maulidi bai son manzo Allah, wallahi ƙarya suke. In kuma ba ƙarya suke ba, to da mu da su Allah tsine mai ƙarya albarka. Ku ce amin. In dai mu saboda ba ma son manzon Allah ne muka ƙi maulidi kuka faɗi haka, da mu da ku Allah ya la'ani mai ƙarya, don Allah ku ce amin. Mala'iku su ce amin, duk wanda ya ce amin. In dai wai saboda ƙin manzon Allah ne, kamar yadda wannan shi ya faɗa, wannan mujrimin ya ce saboda gaba da manzon Allah ne yasa wai muke ƙin yin maulidi, to Allah ya la'ani mai ƙarya, Allah ya tsine mai ƙarya. Ai mun yi adalci, mu ba ce muka Allah tsine mu, ko muka ce mai ƙarya, ko ba ai mun yi adalci, mun yi adalci. Yawwa, amma wallahi sun cuci jahilai, sun cuci jahilai iyakan cuta, kuma wallahi Allah ba zai bar wannan abu ba. Za ku ga abin da zai faru. Wallahi su saurari abin da zai biyo baya. Duk wanda gaskiya ta zo masa yaki, wallahi ya ji abin da zai baya. Ai gaskiya sunan Allah ne ko yana cikin sunan nakin Allah alhaqqu ko, to ku yi wasa da ita, ku yaudari jahilai. Ku yaudari jahilai, kuma yadda gaskiya ta koma ƙarya, kuma yadda ƙarya ta koma gaskiya, saboda kuna neman kuɗin ku. Kuka mai da abin shi da kololuwan addini, har wannan yake cewa wai dan gidansu Abdul Jabbar wai maulidi ya fi azumi, ya fi sallah, ya fi kaza, ya fi kaza, ya fi kaza. Ka tura ko? A to ai na jin kamar na saka mai. Ai na saka mai, ina jin kamar na saka. Ai na saka mai, ina gani. Ai na saka ma. Haka suka faɗa wai daren lailatul qadri wai daren maulidi ya fi lailatul qadri. Yanzu akwai maganar daren maulidi a Qur'ani, amma lailatul qadri babu ita, babu surata. Wato yan bidiya sun yi barna. Yan bidiya dillalan sharri, malaman bidiya dillalan sharri, malaman bidiya dillalan sharri. Sun yada guba cikin al'umma, wallahi sun yada guba. Kai inna lillahi wa inna ilaihi. Mu je aikin haji, mu je mu ziyarci manzon Allah, mu yi masa salati, mu dawo. Wani kudugun nan iska yana ne ce maka kai makiyin manzon Allah ne, wai baka son manzon Allah, tsakani da Allah. Mutum ya biya kuɗi dubban ɗaruruka ya je aikin haji, ya ziyarci manzon Allah, ya yi masa salati, ya je raudansa ya masa salati, ya dawo. Wai saboda bai yi wannan iskancin da kuke yi ba, ku ce makiyin manzon Allah ne, wai baya maulidi. Da mu tsaya gaban Allah, za ku yi bayani, za ku yi bayani da kuka ga wannan magana, za ku yi bayani. Har wani ma ya fito cewa wanda baya maulidi wai ba musulmi bane. To Shehu Tijjani ba musulmi bane. Makari kaji ko makari, to Shehu Tijjani ba musulmi bane. A bakinka fa, amma a bakinka. Shehu Abdul Qadir ma ba musulmi bane a bakinka, tunda ba su yi maulidi ba. Yawan ka je kuma ku haɗu ran tashin kiyama, ka san me da ka faɗa gaban Allah, ga ka ga su ce ka ce mana wanda bai yi maulidi ba musulmi, to mu ba mu yi ba. Sai ka samu amsan da ka bayar kuma. Sai ka samu amsan da ka bayar. Yawwa, tunda ku ba kuna magana ne na ilimi ba, abinda bakin ku ya ɗebo sai ku watsa cikin al'umma. Jahilai kuma su ɗauka su yawon gaba. Ba amana ilmiya, ba amana ilmiya, ba sun ce amana al'umma, ba amana ta ilimi. In akwai amana ta ilimi, ka ce wanda bai yi maulidi wa musulmi ba ne? Su da ku yan bidiya bakin ku bai da birki. Wallahi duk maganar da ka ji ni na faɗe ta, insha Allah duk inda aka kewaye aka kawo zaka samu maganar nan gaskiya ne haka take. Sai dai kawai mutum ya kita, ko kuma ta zo masa ta inda shi baya so, amma in ya bi ta gaskiya ne. Yanzu dubi maganar da na faɗa kwanakin ba aka yi kamar duniya da ta tashi kan maganar zama a kasashen kafirai. Duniya ta ɗauki ɗumi, Ghana ne, Nijar ne, Togo ne, wasu ke kasar turawa ne, aka yi ta shiru. Yanzu an yadda maganan gaskiya ne na faɗa. Gaskiya ta yi halinta. Gaskiya ta yi halinta. Kaga wani yanzu yan bai daɗin ba muna wani hayanin da su ba. In wata maulidi ya wuce baka ƙara jin su, ya gaji shiru. Oh, wato son manzon Allah ku a shekara, rana ɗaya, a wata ɗaya. Ta yi ku ne ma makiya manzon Allah. Mu san manzon Allah jinanmu ne,
gobenmu ne, rayuwanmu ne, wallahi haka yake. Ba sai a shekara ba, ba sai a ranar maulidi ba, kullum ne. Kuma muna koyar da ayan musamman manzon Allah. Sai za in kai da aka zagi manzon Allah, su waye suka fito suka ci a ƙasar nan? Ba ahli sunna bane? In za ka yi adalci, rate ɗin da suka fito suka nuna damuwansu, su waye ne? Da Abdul Jabbar ya ci mutuncin manzon Allah, su waye suka matsa sai hukunta shi? Mun sani akwai yan bidiya yan kaɗan, amma wallahi tallahi majoritin su. Kai bari baka wani asamin, kaga katu da aka yi na manzon Allah a Denmark da Faransa, wallahi a duniyan musulmi 80% wadda suka fito suka yi ca a kai ahli sunnan duniya ne, amma yawancin sufaye su bata dame su ba. Yawwa kai shekul islami ne littafi ya sa masa suna menene, asarimu albattar menene ala shatimin rasul. Yayi littafi musamman yace zararren takobi ga wanda duk ya zagi manzon Allah ya ce a sare shi ko ya tuba. To wannan kuma suka ce Ibn Taymiyyah ai bai Yahude ne, makiyin annabi ne. Oh, makiyin annabi ko? Amma yace a sare wanda ya kan wanda ya zagi manzon Allah ko? Saboda baya maulidi, baya goyon bautan kabari, baya goyon ba aje a roki shehunai. Da haka suka ce kai sai suka lankaya masa ai bai Yahude ne, ai bai son annabi. Ka san su a wurin son annabi bautan waliyai, son annabi bautan kabari, son annabin ka zo faɗuwa ka ce shehu Tijjani Abdul Qadir shine to ayawa wani ahli ne dake so dakikai ne, shine son annabi. Amma matukan ba za ka goyi bayan waɗannan shehunan nasu ba, wallahi sai sun fassara ka da makin annabi ne. Kai salati ma ba za su yadda kana yi ba sai ka irin nasu na bid'a waɗanda suka kirkiro tukunna su yadda kana salati. Amma in kai na manzo Allah salati Ibrahimiya, wallahi kallon banza suke maka. Da suke ce mu wake manzo Allah ne ba ma salati, ba ma salatin annabi. Mu ne ma muke na annabi, mu ne wallahi. Su ba na annabi suke yi ba, na fati suke yi. Manzo Allah ya san wani salati fati? Ko ma ka roce oho? Fatin? To ba he mu juya ta mai da ta Hausa ba. Maimakon alfati ya mu ce fati. Allah ka sa sunna ta ishe mu. Wallahi tallahi mu ba abin da yake da kima a gaba mu kamar sunnan manzon Allah. Ta hu mana komai, ta hu mana kowa. Ta hu mana komai, ta hu mana kowa. Akan ta muka rayu, akan ta kuma insha Allah za mu mutu. Me zagi yayi tai, me ashar yayi tai, duk wata kalmar da kaga ta maka dadi da Allah auko ta kaina. Auko ta kawai, kar ka raga mu. Fakido ne jami'an wala tanzuruni. Dala duk wani dan bid'a kare raga mini. Duk abin da kai je kai. Alallahi tawakkaltu. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala allahi falyatawakkalul mu'minun. Mu ba wani shaida da mu ce masa maula. A'a. Mu Allah shine maulan mu. Ba wani shaida da mu ce masa maula. Mu ba ko Ibn Taymiyyah ba mu ce masa maulana.